Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh jama'a barkandan kun kina ran barkir kacer ku bayr wona YouTube channel wona wa dir won video zo rakir kacer ku bay am insha Allah dairun kun video zo danar ganari ci ban smat karin ga tay gudu kai master kan manti na borma bana am insha Allah dai bor gin ku asambu na kan manti borma bana da insha Allah dai gin borma bana da ma dum bay kan play store na insha Allah play store din sam play store ni wa dai gin dai kada din bana am insha Allah dai kun ari ci ban se fon kan bor gin sambu ko ga a chandi gorandir mobara am kan manti na borma bana am insha Allah dai din banam di wona mat kan do kaimasta diga ba kaimasta num goida inshallah da ne wurga ne wani video zo ora anum du gidi matron ngi tega application sambu kaman tin dima bana am inshallah dai ka den jar ko bari wani video zo ro irum ko sitin wani video zo ga aram sidin yandai da dai man kar sai abone ni ma abone kar sai num zinja haro samir sai wani no gana ba tul kan video stay for da ka YouTube bore mo kana sai kaman tin ma lo ku kulu to insha Allah dai sanu kinda kaci ban sanu karin te kai master gorandar mubarak kaman tin da boro yene handu borom bana wal jiro nim bana ya cine dini am insha Allah dai sanu karin bo da cine to bar ganda browser kan go mubarak ando piramin browser ando chrome browser ku kan dai libat li bay kan go goida am insha Allah dai dum furara sanu kan go da cine wal goida chrome browser sanu kan go da cine furara cine am insha Allah dai ni gidi na ku ga hantumu dai nim ku hantumu ando dan go ando insha Allah dai sanu kan go ndiyawo am insha Allah da sanu kan gongo di antuma wona ngodo da cin sanu kan gongo di wona insha Allah redi nabo din nabon kariya wona sanu kan gongo da ginno fona kan ngir ma antum am to insha Allah redi antum downloadu kai master no water map insha Allah da ikanda sai an diga antum no downloadu kai master no water map insha Allah da sanu kan gongo di wona ne ya wo am sanu kan gongo di ngena agir sai nango a cin insha Allah da sanu kan gongo da cin ngono ano dini am insha Allah da ngono antum an sai nango mo ba charwa gari ni insha Allah dai samad kan wadin ga hantu mun da insha Allah dai na hantu ma cinde dina karyawo am to dina kara cin insha Allah dai akan sai mun da daga yawo cin insha Allah dai samad kan goma da cin ngidi ngani asintina wana ne ne da sintina ne insha Allah dai ngidi ne kai master pro app insha Allah dai samad kan goma di to insha Allah dai ngidi hinkanta nango kai master pro mod apps app insha Allah da samad kan wona cin gidin gana download 2023 nango wona insha Allah da samad kan wona di hinkanta do am to insha Allah dai non ga fur hinkanta samad kan wona di yawo dai am to insha Allah dai din na fira kan sai mon ba da yawo cin samad kan wona di wa dai am aga ne zamon ma tin sanu mat kan go da insha Allah da lenu a cin da am ka gana ni gidi nango nango rai han tum download insha Allah da sanu mat kan go da cin download kai master pro app insha Allah da sanu mat kan go da cin no dini han tum download insha Allah da din can dai ka ganna mo sanu mat kan go da cin gidi wa ne ila ibba ila bara ino kai I han tuma ra insha Allah da sanu mat kan go da cin ni ngi can dai ka ganna cin ni gidi ngi ne ay go ganda sanu mat kan go da cin am to insha Allah dai nokin antum download dai dai din loadin karachi ne am to din loadin kar insha Allah dai yakai ne sai mon ma daga yawo cinin insha Allah dai ne yake ndi kan gan ko ne gidi nan gomo ye ga antum download ko insha Allah dai din mun mo karawo san wal kan gomo ya cinin ne gidi ngi ya na ka kan ni sai insha Allah dai download din gidi dai no ni so bai kar insha ko to na ke kan dan sai no kan gidi ga gorandi insha Allah wani gidi nan goma download ne antum amma ga WhatsApp no gidi ngai na insha Allah sai sai mat kan wani ya cin gidi kai master wani ne ya ani gidi ngai na insha Allah sai mat kan wani ya cin mun canni ka ganda yawo gidi wana ya kuli labarai don insha Allah da sanu kan gomi dinga da
makarnori ni. To inshallah wure din dinan goy moni ganan ma sambu sanmat kan goy din di agin tekin wona fa agin tekin nga samu nangom to inshallah wure din dinan goy inen singa sambu ligin kan nango application fogo nango kan inshallah wure bod samu nodi ni sine borom bana am inshallah wure sanmat kan goy di application irma application ci chance armu sur day sama application ngay no baguma inshallah da sunu kar ngoy application ngana nango am pendi help inshallah da ga linko gisan sai description am ngam bobo su do play store sanu kina chance da inshallah da dum furara kan sai mon madanga ya wacce dum furo ko gina tala no wani kikande am dum furo ka nango inshallah da sanu kar ngoy diawo ak ni tengo zani kan ni kan sai kai master sanu kan ngoy ni da am inshallah da dinna hantum kai master no dinna chane no dini am inshallah wada sama kan ngon di yaw din hantuna ko kai master din sambu dina kare ko ndan sai inshallah wada ngana wugo ceci kanda am to inshallah wada ngi ngena kanda nge borin ka o ma me kai master no sama kan ngon di yaw wone nge borin ka o ma me kai master no sama kan ngon di inshallah wada sama kan ngon da ci din kar furara ci ne a dina kar furara ci inshallah wada ngi ngena kai master in ci misala bare inshallah wada ngi ga ma gorandi ngi ngena na ko ngal gorandi nanango a sai bogi zo ko ngana nanango sama kan ngon de ya wati ci no am inshallah wada dina gorandi a ci ne der ma kan der ma download wadi wadi gandari mo bara sai wadi set ba der ma ga download ko inshallah wada sama kan ngon inshallah wada dina kar ga ni sai ma download to inshallah wada din ka rani gidi abun koy ngara kai master sama kan ngon de a ci ne to inshallah wada nan gon gin te video wada tini kan ni ba video wada tini bob gon kan te bo kan tini ba da ni ga te nun wona android do kam tin da nim hin fan do computer inshallah wada samut kina cha rase dam to madal madal nan gon ka to video zo ma video zo kan ni musudin yan ma kam nya wada sambe sai wada no ga chabu sai kam video zo go ma kan ni wada no chabu sai video zo te inshallah wada ayir gina assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na kare ni jarku bayir wona video sai foran musudin yan mar wona ya ko sanawa ibal mustafa kare ni jarku bayir wona video foran